Daga kofar wato Dawanau inda Usman Giji Masu ya ci gaba da jan ragama ana yin haƙan gwalalo, ana ci gaba da haƙa ana daɗa kewaye Kano da badala. Ita dai wannan badala tana da tsaho da faɗi da kuma wato rami daga bayan wato badalar, wanda idan ka taho da abin hawa ba dai ka iya tsallakewa ba. Kuma sannan daga sama wajejen kofar da zaka iya kokarin ka ce zaka karya ko ka shiga, akwai wato matattakala da ake hawa a hango wurin ta cikin wasu kofofi inda ake harbo kibbau da sauran kayan yaƙi wanda baka isa ka tsallaka ba. In kana kusa da ramin za a iya harbe ka. Da wannan dabarun ne aka ci gaba da wato kare Kano daga mahara. Don haka daga kofar Dawanau wato kofa ta uku a Kano, sai sarkin Kano Usman Giji Masu dan Warisi jikan Bagauda na farko wato ya ci gaba da shatawa ana haƙan ramin gwalalo da ginin ganuwa kamar yadda ake yi kullum. Daga nan sarkin Kano Usman dan Warisi ya ci gaba da nunawa ma'aikata ana ta aikin kullum, ana yin abinci wadatacce kowa ya ci ya ƙoshi, makaɗa na ta kiɗa, maza da mata na waƙoƙi suna yi wa sarkin Kano Usman Giji Masu dan Warisi kirari kamar haka: Giji Masu makankari uban ƴan aiki, kai ne ka fara aikin gayya, ba dukara yake tsaiko ba, ko da a kwangwala sai zaɓaɓɓe. Ku taho mutan Kano mu yi aiki mu taimaka da aikin gayya. Haka aka ci gaba da wato ramin gwalalo mai faɗi da zurfi har aka iso wani ɗan rafi kafin tukurwa. A nan gurin wato aiki ya tsaya a lokacin. Kano Makeri mutumin Gaya yana nan a gidansa da ke Dutsen Dala da iyalansa duka. Bayan kamar shekara biyu, Santalima matarsa wato shi Kano Makeri ta haifa masa 'yan biyu mata wato tagwaye. Ɗaya aka sa mata suna Lunkwi, ɗaya Mazugal. Lokacin duk mutanen arna ne, rana suke bautawa, don haka irin sunaye daban-daban za ku iya ji sun sakawa wato 'ya'yansu. Saboda haka Lunkwi ita ce ta hudu a 'ya'yan Kano Makeri, wato Mazugal ita ce ta biyar. 'Ya'yan nasa sun cika wato 'ya'yan wato guda biyar kenan. Usman Giji Masu ya zo daidai wannan wato wuri wato rafin tukurwa, ya nuna inda ya shata, ya faɗi cewar daidai nan ne za a yi soron ƙofar gari, wanda idan mutum zai shiga Kano yakan bi ta cikin ƙofar ne idan sarki ya ba da dama a buɗe. In kuma wato wani abu ya taso sai a yi shela inda za a gaya wato sarakunan ƙofa cewar su rufe gari kenan. Sarkin Kano Usman Giji Masu dai ya yi wannan dabara sosai, inda bayan an gama wannan ƙofa ne kuma an sa mata ƙyauri na ƙarfe mai kyau, sai kuma wato ya sa mata suna wato Lunkwi. Mun faɗi dalilin da ya sa mata suna Lunkwi. Wato Lunkwi ita ce wato a 'ya'yan Kano Makeri 'ya ta hudu kenan, don haka ba a manta da wannan ba aka saka mata. Wato a waɗansu shekaru wato da suka wuce, waɗansu mutane wato suka rinka kiran wato ƙofar da ƙofar ruwa, sai da aka yi wato wani ruwan sama da ya taru a ƙofar daga bayan gari. Saboda wannan ruwa da yake da yawa sai ya sa wannan wato ganuwa sai ta kare. To daga wannan lokaci ne kuma wato a shekara ta 1152 miladiya aka koma wato gaya wa ƙofar Lunkwi wato ƙofar ruwa, wanda daga wancan lokacin har zuwa yanzu ƙofar Lunkwi sunanta ƙofar ruwa. Ku dai ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don sabida mu ci gaba da zaƙulo muku irin wayannan tarihi, don sabida malam Bahaushe ya san kansa, ya san waye, ya san asalin yanda wato ainihinsa yake. Fatan alkhairi.